ni darakto ne sai zama to ina da uzuri a rubuce aka gama gwamna zai taimake ni ɗaya kenan. Idan ka ce yau ana azumi ko sallah zai ci ga kuɗin azumi ga sallah ga mawa ga MP kowa sai bashi. In ka ce ban lafiya ko wani abu ya same ni a kungiyance gwamna zai taimake ni dan Allah dan annabi yanzu kana da uzuri kai mawaki ko ɗan fim ka ce ba za ka zabi duk Umar da ba. Yanzu haka ana cikin wannan lissafin na a gina mu wani abu wanda za mu amfana har jikokin mu amfana, amma matsalar baka ciki ai ba za ka sani ba. Amma yau in kana ɗan fim ka shigo ciki wallahi duk wani abu ka sani. Akwai kujerar aka ba MD Sarki Ali Nuhu wadda mu yan Hausa fim ko ba Hausa bai taɓa karɓar wannan kujerar ba sai zo shi. Kaga zo shi Bola Ahmed Tinubu ya taimake mu ya ba mu wannan kujera. Masha Allah tsaye yake ka inda na wajen cewa masana'antar ta ci gaba. Kawai dai ana son matsala daga wasu su fito social media suna cewa Ali Nuhu bai aiki bai kaza. Matsalar shine su kuɗi suke so. Abin da kawai shine kira ne zan ce ko ga 'yan uwa na 'yan fim na Najeriya baki daya ko na ko'ina da zaɓe na zuwa a fito kowa da kowa ya ɗauko katin zaɓen shi domin zaɓen APC. Ya APC kuma? To. Baka san an ce siyasa ra'ayi ba ce? Ko ra'ayi ce mana. Ai akwai abin da ka san ya cancanta a yi. Zaben APC ne cancanta ba ra'ayi za a yi ba? Ai ko ra'ayi ne inda ni ina magana akan ɗan fim fa. Ɗan fim da mawaƙi ba ruwan da wani can daban. Menene dalilin ka? Yawwa yanzu misali yanzu akwai kujerar aka ba MD Sarki Ali Nuhu wadda mu yan Hausa fim ko ba Hausa bai taɓa karɓar wannan kujerar ba sai zo shi. Kaga zo shi Bola Ahmed Tinubu ya taimake mu ya ba mu wannan kujera. Masha Allah tsaye yake ka inda na wajen cewa masana'antar ta ci gaba. Kawai dai ana son matsala daga wasu su fito social media suna cewa Ali Nuhu bai aiki bai kaza. Matsalar shine su kuɗi suke so. Amma ta yaya 'yan fim suka amfani da wannan kujerar ta Ali Nuhu? So alhamdulillah yanzu mafi yawa ana samun offer ta ta kasar waje ko wani wuri ka koyi ilimi na fim. Misali yanzu ina darakto wani ma kawai suna ne darakta ne bai san ya ake darakta din ba. Wani producer ne in ka shi kuɗin ma film producer din ma bai san ya zai producer din ba. Sai kuɗin su ta rigima. Amma yau aka ce ka je ka koyi ilimi. Su mutanen Hausawa kuɗi suke so ba wai ilimin ba. To idan mun gama da Ali Nuhu bari mu dawo nan jihar Katsina. Kana maganar 'yan fim da mawaka wajibi ne su zabi jam'iyyar APC da suka amfana da mi? Yawwa shi a jihar Katsina shi wajibi ne dole ne duk wani ɗan fim ko mawaƙi ya zaɓi duk Umar da. Saboda me? Alhamdulillah saboda ya farko gwamnan mu sai ya wani abu ɗaya sai ce bari ba mu SA Entertainment sai ba mu Hassan Isa Danja. Hassan Isa Danja nan tsaye yake ka'in da na'in wajen ganin ya taimaki masana'antar nan. Misali za ga yanzu duk inda kana fim ko kana waka na tabbatar ka amfana da wannan kujera tashi. Ba mu misali yadda mutane za su gane cewa 'yan fim da mawaka a jihar Katsina sun amfana da wannan kujera ta Hassan Danja. Alhamdulillah na farko sai aka wani sai abu guda biyu hawan shi mulki sai aka ci to ai gwagware film makers sai aka gwagware modern singers wani rukuni ne wanda aka yi circle wanda tsayin mawaka ne na 'yan fim ne shi kuma yana tsakiya. Yanzu misali ni dan fim ne yanzu ni darakto ne sai zama to ina da uzuri a rubuce aka gama gwamna zai taimake ni ɗaya kenan. Idan ka ce yau ana azumi ko sallah zai ci ga kuɗin azumi ga sallah ga mawa ga MP kowa sai bashi. In ka ce ban lafiya ko wani abu ya same ni a kungiyance gwamna zai taimake ni dan Allah dan annabi yanzu kana da uzuri kai mawaki ko ɗan fim ka ce ba za ka zabi duk Umar da ba. Kafin wannan gwamnatin ko kafin wanda ba da mukami 'yan fim ba sa yin wannan hidimomin da ka ambata? A ƙashin kansu koko ba su a waje? A ƙashin kansu mutum ya hidima in ta same shi ta suna ko ta haihuwa ko ta biki ko ta rashin lafiya
ba sa yi ma kansu kafin wannan gwamnati? Alhamdulillah suna yi, amma ai ƙari ai bakin daɗi alhajin Allah, kana kwance kana bacci kawai ka ji alat an samu kuɗi. A Murtala, wasu ba za su yarda da kai ba cewa dole, domin siyasa ra'ayi ce, ya kamata ka san cewa yadda kake da ra'ayi haka wani yake da shi, amma menene ma'aunin cewa kowa dole zaɓi APC? Alhamdulillah ma'aunin shine yanzu halin ake ciki yanzu a siyasar jihar Katsina, wani Umar da duk wani abin da zai yayi shi, duk abin da ka san zai yi yayi. Kamar ya? Alhamdulillah yanzu me ye matsalar cewa baka zaɓa duka Umar da? An ce akwai ra'ayi na siyasa. Yadda kake ganin duk ya ma daidai, kila wani na ganin bai mai daidai ba a cikin ku yan fim din. To me yasa zai zama wajibi? Sai dai kana waje. Yanzu misali muna nan kulle mu kaɗai ne a mu biyu. In za mu ihun duniya na waje bai jin mu. Saboda mu san ana yi ba. Haka yan fim ne, in yau ka ce kana da fim baka ce wani kungiya amma san kana yi ba. Yanzu Murtala, in wasu suka ce kai awa za ka rika bada irin wannan umarni, wanda kwanan nan irin wannan umarnin da Dauda Kahutu Rarara ya bada ya tada kura, za su ce kai shugaban wace kungiya ne ko kuma shugaban wani rukuni ne da kake bada irin wannan? Ni ina cikin shugabanni na gwagwar film makers. To a madadinta ne kake wannan ko? Kwarai da kuma duk wanda ke amau a waka a Katsina ko dan fim, so na tabbata an taimake shi. Sai in kai butuli ne. Me zai hana kai amfani da kalmomi masu daɗi wajen jawo hankalin yan uwanka yan fim cewa su zaɓi APC maimakon ka ce dole? Ai su duk wani mai hankali ya san me nake nufi. Duk mai hankali ya san me nake nufi na ce ya zama dole. Ai ya san me nake, ya san ko me aka mashi. Kuma sai me za a mai nan gaba. Kana so ka ce sun ci dole su ba mai? To ai ko wace da kuturu ake cewa ko Hausa ake cewa ko wace da kuturu ko ake cewa Hausa. Ai ka amfana. Idan ko ka ga a ce dan Katsina dan fim ne kai baka amfana ba, to na tabbatar da Allah kana adawa ne, kai ba dan jam'iyya bane ba. Ɗaya kenan. Na biyu, duk wanda ya ce bai amfana ba dan fim ko dan mawaki, to bai cikin wannan kungiya. Mu kungiyar abu da take ba, wallahi billahi yau ka ce ka so ka shiga kungiyar mawaka, kana ma SA Entertainment zai saka ciki kuma za a taimake ka. Yau in ka ce ka so ka shiga kungiyar yan fim, wallahi za a buɗe ka shigo. Amma Murtala za su ce me zai hana ku roƙi wani abu gwamnati ta muku wanda zai amfani rayuwarku maimakon dan san muku wani abu in ba ku lafiya ko kuna da hidimar suna ko biki ko rashin lafiya? Yanzu wannan a cikin yanzu haka ana cikin wannan lissafin na a gina mu wani abu wanda za mu amfana har jikokin mu amfana. Amma matsalar baka ciki, ai ba za ka sani ba. Amma yau in kana dan fim ka shigo ciki, wallahi duk wani abu ka sani. Irin wannan dalilin ne kake ganin ya kamata dole kowa ya zaɓe? Shi ne tabbaci na. Saboda ai kai kana waje baka sani yake nan ciki ba. Yanzu kungiyar akwai abubuwa da yawa suka yi wanda aka maka amfana, amma kai baka sani ba, su zaka cikin mu. Amma ni yanzu ƙarshe ina kira ga duk wanda yake ganin cewa akwai wata hanya da yake so ya shigo an bure mai ko ba hanya, to hanya ba take. Akwai hanya ƙwara biyu. Na farko dai duk wanda in kana waka kana fim, ka san Isa Danja wato SA Entertainment, ka takare shi kai tsaye ka ce yau ina shiga kungiyar waka ko fim wani ya hana ka gani, wallahi babu shi. In dai kace zaka shi a ce to ba sai ka shigo, ne ma ake ka shigo din ma. To kuma sai kuma daga can waje ka rika cewa ba za ka zaba duk Umar da ba, to wa ka zaba? Wa ya rike? Ai ba wata adawa a jihar Katsina. Ai adawa ta kare.